ka tsaya huruminka a matsayinka na malami, ka karanta Kur'anai, hadisai ka fassara. Babu abin da ya haɗa ka da siyasa. Mun daɗe da ganewa cewa malamanmu yanzu, yawancin malamanmu sun shiga siyasa. Kai malami kana ganin ka isa ka haɗa tsakanin Najeriya da Nijar a ƙulla gaba? Ka isa ka ɗebo mutanen da ke Najeriya ka fito mai da su Nijar? Ka isa ka ɗebo wanda suke cikin Nijar ka dawo da su Najeriya? Kai ka isa? Ka tsaya huruminka a matsayinka na malami, ka karanta Kur'anai, hadisai ka fassara. Babu abin da ya haɗa ka da siyasa. Zubar da girma ne da kima da mutunci a matsayinka na malami, kana karɓan kuɗi don ka shiga siyasa, ka yi maganganun marasa ɗa'a. Idan shugaban ƙasar Najeriya ya samu matsala da sojojin Nijar saboda asirinsu ne ke neman ya tonu, ka tsaya huruminka. Basu da shi wanda ya ja ruwa shi ka duka. Najeriya ta fito ta fuskanci Tinubu ta tambaye shi menene ke faruwa. Ina shi ina Faransa. Ka tsaya huruminka.